Barkanku da zuwa Umar 24 TV. Ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. An gano cutar da take damun Maryam Yahaya. A cikin 'yan kwanakin nan babu abin da ake jita-jita kamar rashin lafiyar Maryam Yahaya, inda jaridar BBC Hausa ta aika majiyanta har gidan su Maryam Yahaya domin sanin abin da yake damunta. Inda aka tambaye ta Maryam tun yaushe kike fama da wannan rashin lafiya, sai ta ce musu yanzu na kai wata 4. Suka ce mata me gaskiyar abin da yake damunta, ta ce typhoid da malaria ne yake damunta. Sai dai kuma kash, Dr. As-Salafi ya karyata BBC akan wannan batu. Dr. As-Salafi, wanda aka fi sani da jagoran matasa, wanda ya kware wurin postin akan bayyana gaskiya, kama daga tonon silili akan 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati da kuma sahihan abin da ya faru. Shi dai Dr. As-Salafi ya bayyana a postin ɗin shi cewa lallai BBC kun ji kunya hirar da kuka yi da Maryam Yahaya. Hirar da kuka yi da Maryam Yahaya ba da Maryam Yahaya ba ne, saboda ni na hirar da ita akan rashin lafiyarta, kuma ba haka muryarta take ba. Kuma Datti ya shaida wa BBC cewa ba typhoid da malaria ke damun yarinyar nan ba. Datti ya yi wani postin wanda yake cewa gaskiya 'yan Kannywood ba su kyauta Maryam ba, sun kamcin moriyarta, sai kuma da suka ga ta kamu da cutar za su mai da ta gidan mabanta. Alhalin iyayenta ba su da ƙarfi sosai, ba za su iya jinyarta ba. Dr. As-Salafi ya bayyana a cewa tun Maryam Yahaya tana da shekara 17 aka saka mata sha'awar harkar fim, sai dai shi kuma mahaifin Maryam baya so. Haka ne aka haɗa baki da wasu shaidanun ɗan uwanta da kuma wasu ɗan wasan Hausa. Dr. As-Salafi ya ce Maryam Yahaya tallan gyaɗa take yi kafin da bincikenta harkar fim. Mutane kuma suna jita-jita akan cutar